abin rikewa, turmi abin dakawa, lura uwar kulawa, da yabo da fallasawa, hali yake gwadawa, wa za ka martabawa. Gwanja ka bireka ga waka da wa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa official Ado Gwanja TV. Hakika wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanja TV tasha ce wacce ta ta'allaka kan samu ku sababbin waƙoƙi na mawaƙa da muke da su a wannan zamani. Hakika yau ma wannan tasha ta mu ta kawo muku wata sabuwar waƙa ta Ado Gwanja da Hamisu Breka. Kai daga jin haɗin wannan mawaƙa kai ka san an tashi kawai, sai dai a jira lokacin saki na wannan waƙa insha Allahu da za su yi a cikin 2025. Kun san dama in ƙarshen shekara ya zo dole za ka ga gungun mawaƙa suna haɗa kansu domin su fitar da waƙa wacce suke tunanin insha Allahu magoya baya za su ji daɗi. Hakika wannan waka in ka biyo ni ta cikin wannan fan bidiyo za ka ji har yadda za ka ji ta full ka same ta insha Allahu. Wannan sabuwar waka ta Hamisu Breka da Ado Gwanja mai suna Muna Nan shine naga ya dace na kawo muku ita a cikin wannan lokaci da ya dace da muke tunkarar sabuwar shekarar 2025. shi yasa na gaya muku har kullum ka kasance da official Ado Gwanja TV. Inda yadda za ka kasance a cikin wannan tasha ta mai albarka shine ka danna mana alamar subscribing wato alamar ƙararrawa yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ka gani insha Allah. Wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanja ba iya nan ta tsaya ba. Dukkan wata sabuwar waƙa da ta fito muke jimirin kawo muku ita domin ku saurare ta da zafinta da dumi-duminta. Duk wanda yake a cikin wannan gida namu mai albarka ya sani. In farkon zuwanka ne ka danna mana alamar subscribing wato alamar ƙararrawa sai liking da sharing da comment yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ku gani. Akwai sababbin album da za mu kawo muku a cikin wannan sabuwar shekara insha Allahu, wanda na san da yawa masoya na wannan gida namu za su ji daɗi da masoya Ado Gwanja za su ji daɗin wa'annan album da za mu saki a wannan gida na official Ado Gwanja TV. Official Ado Gwanja TV ta ku ce har kullum.